Urunkus Janar Abdurrahman Tichani shine shugaba a ƙasar Nijar yanzu haka. Ba nan haka ya faru, Janar Abdurrahman shine shugaban mai bada kariya a fadar Bazoum, kuma bugu da ƙari shi ya jagoranci juyin mulkin da aka yi. Haka zalika shine shugaban Nijar a yanzu haka. Akwai raɗe-raɗi da ake ta yawo da shi a media kan cewar Bazoum ya sa hannu ko bai sa hannu ba. Babu tabbacin cewar ya sa hannu, domin da akwai datan sun fito media sun nuna shi, amma dai su sun fito media sun faɗa juyin mulki ya ido. Tunda gashi kamar yadda na gaya muku, Janar Abdurrahman shine shugaban Nijar a yanzu haka, shi yake ba da doka da oda. Abin tambaya a nan shi ne, shin wannan hali mai girma President Bazoum yake ciki? Allah Ubangiji fidda shi lafiya. Amma me za ku ce dangane da wannan abu da ke ta faruwa? Allah ya sa mu dace. Sun kasa. Bazoum, kujeranka ba ta yaro bace. A tsakanin su ma suna ta rikici, har yanzu sun gagara zaben wani. In Allah ya yarda, ina muku albishiri yan uwa, kujerar Bazoum yaro bai isa ya hauta ba. In Allah ya yarda, Bazoum zai dawo kan karagar mulki. Allah sa mu dace. A halin yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukan agaji a ƙasar Nijar. Shin me hakan yake nufi ga 'yan Nijar? Mu shiga cikin bayani ba da kawo muku muhimman abubuwan da suka faru. Na farko, Janar Brigadier Chani ya fito ya rantsar da kanshi, ya tabbatar da kanshi a matsayin shugaban ƙasar Nijar. Kuma inda labari ya riske ni, an yi hatsaniya ko in ce akwai rabuwar kai a tsakanin sojojin Nijar a halin yanzu. Domin shi General Chani ba shi ya kamata ya kujerar ba, domin ba shi ne Chief of Staff na Nijar Army ba. Shi kawai Head of the Presidential Guard ne, ma'ana shugaban sojin da suke gadin shugaban ƙasa. Wanda inda labari da suke da shi sai da suka ɗauki tsawon kwana biyu kafin su fito su rantsar da shi. Sannan na biyu, babban kwance ɗaya daga cikin aminan shugaban ƙasar Rasha, wato Prigozhin, wanda shi ma cikin da suka gabata ya ce zai je kwace Rasha. To shi ma ya fito ya ce ya jinjina sojojin Nijar da kwace Nijar da suka yi. Sai na gaba, har yanzu ba a fito an faɗi halin da Muhammad Bazoum yake ciki ba, sun ki faɗa. Shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron, bacin da Majalisar Ɗinkin Duniya su ma suka ce za su janye tallafi a ƙasar Nijar, ya ce dab da yake da ya haɗa ƙasa da kowace ƙasa da ke shirin saka ƙasar Nijar takunkumi. Duk wannan magana janye tallafi da wani takunkumi da ake yi, in dai aka yi akawa kan talakawa zai ƙare. Domin babban abin da ya kamata mai hankali ya tambaya ana shine, shin ƙasar Nijar tana da technology da kuma arzikin da ta kare kanta? Idan ba ku manta ba, an saka ƙasar Rasha makamancin wannan takunkumi, amma ta yi amfani da technology da arzikin ta sama kanta mafita. Daga baya kuma na ga Majalisar Ɗinkin Duniya wai sun cinye shawara da cewa su ci gaba da kai tallafi Nijar, amma kuma ba su da alaka, ba su kula da sojojin Nijar ba. Wanda ba za ka iya shigowa ƙasar mutum yana shugabanci ba ka ce za ka raba abu a ƙasar shi ba tare da izinin shi ba. Shi dai Muhammad Chalin ya ce shi dai babban dalilin da yasa aka yi wannan juyin mulki shine ƙasar Nijar na fama da talauci da kuma rashin tsaro. Shi Muhammad Bazoum ya kasa yin komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Nijar da kuma Afirka baki ɗaya.